jikinsa baya duhu haske ne wanda ba tushewa, mai haske da kyalli ma'aikin Allah annabin kowa, tushen hasken da ke haska ruhin kaunu madogarar kowa. Ya muradina ma'aikin Allah sayyidina rasulullah. Mai farjini da kan sura da kai halittu suke gadara, ko sai na kai ne jagora sai dulkulli ta farkin fira, darajar ka kowa yake ci ya ramar Allah da bayi, ya imamul kaunu shamsul huda mai sa zafi ya yi kyakkyawa dan Qurayshawa, Mahmudu madogarar kowa, ya wanda ilahu ke kewa, ba mai girma gaban ka Rasulullahi madogarar kowa, kai ne asalin dukan larabawa, annabi mai cikar kyau da baiwa, da kai ake burge kowa. Ya muradina ma'aikin Allah sayyidina rasulullah. Mafakar bayi bango majinginar kaunu Rasulullahi annabin kowa, ba wanda ya san ka ya san girman ka sai rabbana, ba wai mizanin dan adam ba, kai ko Allah ba shi sai da kai ni ban gaisa irin taka ba. Kai ne silar komai Mahmudu, labbai ka jagora na gari, ni na yarda kan Mahmudu na afkawa dukkan hadari, ba dan ka ba sai dil bashari da mun shige dukkan hadari, ban san rai da rayuwa ta na baka ya Rasulallah. Ya muradina ma'aikin Allah sayyidina rasulullah. Kai ake rikewa asira, san kake kau da duk larura, kanka Allah yake ishara, da kai dukan nafsu ke gadara, ko kiyama da kai na dogara, bani da komai banda kai ya sayyadina Rasulallah, ya Rasulallah. Salamu alaika shamsul hayati rasulallahi babbaɗan ba, ya sayyidil kaunu Allah bai ce zai yi ma iyaka ba, komai ya ce in ka so kai na yafe ba zan rubuta ba, girman ka ne ya rahimu halifar rabbana abun duba. Ya muradina ma'aikin Allah sayyidina rasulullah. Ya za a gane isar ka bibullahi ka kure kowa, a zaman ka tashin ka annabi ni kallon ka na ciran kewa, neman ka ruhi yake a ina zan ganka ta kamar kowa, na baka raina uwa da uba fansa ba zai yi kuka ba. Da san ka ake ado shugaba na je kasa zuciya tana kuna, ka ganni bana da kowa ba komai gare ni maulana, ƙaunar ka ce tanadi na koran lahira masoyina, bana da kowa da kai na fake na san ba zai yi kuka ba. Ya muradina ma'aikin Allah sayyidina rasulullah. Kana tunani masoyinka ne manzan Allah ina yawan kyarma, ya shugaba so nake ku kira ni na zo ku min na alfarma, in kalli fuskar ka mai hasken nan wadda rai yake nema, kuma sai ku ce kun amince ni mai san ku ne abin duba. Wani mai isa ne idan ya fito dukauni sai a ja baya, Allah yana mai kirari babu kamar sa duku ja baya, faɗi mai kake so ma'aikin Allah za a yi shi ba sayya, kai ne kaɗai nawa komai nai domin ka ne abin duba. Ya muradina ma'aikin Allah sayyidina rasulullah. Na haukace shugaba ƙaunar ka tana diri a kirjina, wata ran na ma kasa barci sai in zo akan takardina, mai zan rubuta ma'aiki ni ka mamaye tunanina, haka za na kwanta ina kuka ga zuciya tana tuwa muradi. Assalamu ala hasken al'arshi da ke game duk kudurar Allah, salamu ala nurul anwar silar duka ya bin Abdallah, salamu ala sayyidul kaunaini tafarkin kaunu Rasulallah, ka amsa min koda ban ji ka ba sayyidina Rasulallah. Ya muradina ma'aikin Allah sayyidina rasulullah. Salati kai wa shugaba annabi wanda ba kai kamar sa ba, a sako alinsa sa'ad sahabu guda ba za na bar su ba, lole ya sayyada Fadima Zahra tsokar jikin shugaba, a cikin ramar ku kausara ruhi ya riskar raban zata ba. Ya ra'isul auliya ce ana amar tijani shugaba, ya ba isa haka barhama sanani ba za ni barka ba, dan kwana samo biyar ka ne nan ga murabbi na farin uba, shi salisu kai na kama dan ka zam garkuwar Rasulallah. Ya muradina ma'aikin Allah sayyidina rasulullah. Mai tausayin masu rauni yau mun zo gare ka mai girma, ka san bukatun mu kan mu faɗa a
biya su shi muke nema. Wannan kasidar da mun kai ce kayar da kai muke nema. Kai ne abun san mu annabi dan barhama ƙara mun dan ba. Nura mai jabaruti ne ci da sirrin baya suke ta ban girma. Ya Rasulallah isa da Ahmad in ya sai na bida shi ma. Shugaba kula mu ba dan halin mu ba dan sokar rikin kama su ma. Ku yi mana duk abin da ba za mu iya ba da kan mu Rasulallah.